lamarin rayuwar gana ban tsoro ka yan uwa wai ace na kashi ke bushe ka yan uwa. Lamarin rayuwar gana ban tsoro ka yan uwa wai ace na kashi ke bushe ka yan uwa. Lamarin rayuwar gana ban tsoro komai an kake take maka horo. Yan uwa za na so ku yo sauraro wasu ne so suke su fatan suna ha yan uwa. Dukka abin da na yi idan sa a kaina kuskure ɗan kaɗan suna ɓaci na. Su shi ne sabatan raina kullum in na jinna hakan na sani damuwa. Ni abin da yake bata mini raina a gabana su nuna suke sona bayana kwasu suke zagina har na gane so suke su saka ni a damuwa. Safi suke zuwa su yi kaina don Allah na faɗi ku bar jifana komai in kuka saya kuka auna in yi farko kun ga zai yi ƙarshe a rayuwa. Duk abin da kuke yana kunne na faɗi ne kawai ku gane batuna. Dan kusan na sani fa ba kwaso na gaskiya ɗai yaje da kaki ta bata zagaye. Ni na san fa ban fi kowa ba yaro na kyan ku kai duba baiwa rabu ne yaban babba Allah shi yake tsare ni da sharri yan uwa. Nake yaro ɗan mama wasu ko sun kace da ni mai zamani na san dukkanin ciwo kai magani na bar ku da rabbana shi ke bani kariya. Lamarin